mu shigo gari mu ne cikin gari yaran wala kuma ba mu ji wai wane ne ambasadin hip hop kace ambasadin hip hop wai wane ne ambasadin hip hop kafi abu ne ambasadin hip hop wai wane ne ambasadin hip hop kafi ne ambasadin hip hop ba mu ji ba mu ji ba mu ji wala nigga ba mu ji ba mu ji ba mu ji ba mu ji wala nigga ba mu ji ba mu ji ba mu ji ba mu ji wala nigga ba mu ji ba mu ji ba mu ji wala mu ne yaran zamani top down to top 10 fuck that nigga who think he's the best said it all you will never be a Ben 10 mu da koshin warma za mu ci sai a 10 women ne aka fi mu da shi baki ne koko kunnen kashi ku farni da shi ija daga da shi in karya kashi in mun Karatu Allah.